Sha'i! Shege ɗan gidan maman Iyabo. Oga. Gaskiya ke muguwa ne Allah. Kina biri mu ba abin sai ana samun kudi kuma ke kina biri ba kudi a nan. Saka ga durum! Saka ga durum! Ita ba ganin dan sanda ta sa dan sanda ga durum. Ya kamata dai. Kai. Wai da ni da kai wai ogan ne. Ne oga mu. Ne oga? Ba mun riga ki zuwa bane. Dan an ga ki daga bayan sai kenan inspector ne yake na mana hankali. Kai! Come here. Come. Uno. Akan sai zan fara sata. Come here. Kar ki kace sai kuma yan san kudi haka. Ka mace in kika cika magana zan sabga miki mari billahi. Wai kai dan sanda ne ko kuma dan rashin mutunci? Kai dan sanda ne kana marasin kunya nan. Ni ma dukan nawa za kai? Kai ka tsaya. Wannan din dan sanda an ce ayi duka. Ka tsaya mu no, shut up. Kana magana za mu su ban mu nan gaba ki da mu. Uban mu ko kuma uban ku biyu? Uban mu gaba ki da nan. Duk wani masoya nan line yana bada kudin love, kudin soyayya. Wannan kaga har wani anko ne ma kai da shi. Barayi. Doka ne. Mace da namiji su zo wuce ta nan gurin. Ba su biya kudi ba. Sai sun biya naira kudi naira 25. Wanda ko naira. Sha'i! Ko da wasa har. Sha'i! Kikala misi. Last warning ka kara kuma sai ya fi na da. Ake ne kin kwana mana mari ba? Su samu. Sai ki bi hankali. Su samu. Shege ɗan gidan maman Iyabo. Madox. Top. Black. Boy. La maquinaria Intel. 4, 2. En Malawawo. Gombe. Ayi. Jira zuwa na. Zan shigo da mata. Zan shigo da DJ. Me haka? Damana me haka? Kana kai. Haba officer ana tare mana officer duk mutanen ku ne officer mana. Haba officer. Za ka tare hukuma ne? Me faru yanzu? Me faru? Ina direban lasus ɗinka. Officer yin shi ne. Officer ana tare fa officer. Lokaci akwai takaddun ba wai ba ka gane amma mun bar su gida ne zo ka ji. Ka zo ka ji aka ce. Baka da shi. Baki da fike. Baki da shi. Baki da wani driving license. Ina da shi. Ko ƴaƴan suwaye ku na kama. Magana officer. Kai. Ka fito na. Come down. Come. Me haka ofisa? Me haka? Wai ku suwaye ne? Sha'i! Ku suwaye ne? Doka ne. Dukkan kusan kulle kusan kai kuma gar kama nan. Ba za su na ta ofis. Na za ka je da wannan kayan Zo. Officer, kai ka san muna tare da ku mu naku ne. Ka gane bai kamata ana haka tsaka. Zo ka ji muna da wani event da zamu yi attending ne yanzu. Ko abin da fi event da sai na kulle ku yau. Sai na kulle ku yana Officer, officer kar ai haka. Wannan kayan fa. Kayanka ne? Mu ne kaya ma kenan. Shooting video da zamu je mu yi ne yanzu haka ana jira mu. abin da fi bidiyo. Nace abin. Wannan dan nan ne. Get out. I said come out now. Come out. Ko su ya ka tan ku ya daure. Haka ji. Ba maganan dauri bane. Magana ne ku zo mu sulhu. Ina da takardu. Mu ba sulhu nan. Sai mun kai kuma garkama. Wai ni baby baka gane mu bane halan ka zo ka tara motar mu. Baby ya za ki ce ban gane ki ba. Magana gane ki na sani. Maganar soyayyar mu daban. Ai laifin da kuka aikata daban. Saboda haka wallahi har take na hada na daure. Kai talabe. Ba wani suti nan. Za cuce mu ne nan. Kai.
kai sai mun kai ka mu gurka mana ba wani suiti a nan Yanzu baby hadda ni? Ina da bon. Wai baka san tare da wa muke bane? Ko da tare da. Wai baka gani ne ofisa? Baka san Mr. Baka kallon baka Instagram. ko foto Baka san Mr. 42. Ku da hankali. Da za ana bin ku a hankali. Ka san waye African rashin ji? Sai na harbe na sata kanka na harbe ka. Madox, musa su abu ta. Aiki yayi kyau. Mu je. Yan iska kawai. Zan shigo da mata, zan shigo da DJ, zan shigo da kayan shaye-shaye. Jira zuwa na, zan shigo da mata.